zaki jarumin mu, zaki jarumin mu, Dawisa Ado Kafisu. Dawisa Ado Kafisu. Alhamdulillah samir ali min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Alhaji Ibrahim Mu'azzam Madaki, marafan Wamban Kano, kuma babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan harkokin wasanni na jihar Kano. Ina kira ga yara da matasa don uwana da su guji bangar siyasa da rigingimu da tada hankali a wannan zaɓe mai zuwa wanda yake gabato mu. Wannan sako ne muhimmi daga mai girma gwamna da kuma mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma mataimakinsa Alhaji Murtala Silazaro, wanda sun gabatar mana da wannan sako. Mu gabatar da shi ga matasa da yara duk waɗanda suke rigingimu na siyasa da guji bangar siyasa, a tsaya a yi zaɓe cikin lumana, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba tare da rigima ko zub da jini ko rigima da wani bawan Allah ba. Wannan sako ne daga ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mu yi zaɓe lafiya, mu zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano da sauran 'yan takarkarinmu a jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Assalamu alaikum. Kanawa gana mu sun fito, kishin mu ne mu ɗauga wani gara su muke a jihar Kano. A APC za mu yi su ba za mu ki bin su.